Haufa, ya aikin ne? A'a, ku ne kuma yau a wurin aiki na? Wallahi abu mu ne nan tunda muka dawo gari muke ta neman ka aka ce mana kana nan. Yana nan ko kuma yana nan yana wahala da bulu. Allah sarki. A'a, ya na ga duk kun koma manya-manyan wayoyi ne. Ni wallahi tausayi ma kake bani. Ai yanzu kaga mutum a talaka to wallahi shi ya so. Kaga abba tare muka taso da kai an sha wahala tare dole a ji daɗi tare ka gani. Abokina kenan. Ai hanyoyin samun kuɗi a duniyar nan yawa suke da shi. Idan ka ce za ka ji tsoron Allah ko wallahi za ka mutu a matsayi. Ai bugu da ƙari nake gaya ma, kaga jin daɗin rayuwar nan wallahi sai dai ka ga mana yi, sa'an nan kuma ƙula-ƙulan mata sai dai kai ta wuce su a TikTok, amma suna tare da mu. Tom yanzu ku ya kuke so a yi? Kaga mu ma kan mun san aikin nan da muke ba mai kyau bane. Amma idan ka biye mu tsoron Allah za ka mutu da yunwa. Allah sarki abokaina. To ai ni wannan sana'an da nake yi tana rufa min asiri daidai gwargwado. Abokina zo ka gani. Kalla wannan. Ka dai ganta ko? Kalla wata ma. Kana gani wannan matan duk da ba mu da kuɗi za su bi mu ne? Haka ne gaskiya. Kuma matan sun yi kyau sosai, amma wannan ai gaskiya matan masu kuɗi ne kalanku. Amma gaskiya ni ba zan iya saɓa ma Allah saboda in samu dukiyan da zan ji daɗi iya nan duniya ba. Kuma sa'an nan kuma fa abin da kuka kasa ganewa shine kun ga wannan kuɗin da kuke ci, da kun yi haƙuri nan gaba kaɗan za ku same shi. Sa'an nan duk wani ɗan adam baya taɓa mutuwa ya bar duniya ba tare da ya ci iya arzikin da Allah ya yanka mai a duniya ba. Sa'an nan ko ku da kun yi haƙuri da nan gaba kaɗan za ku samu wannan kuɗin da kuke taƙama da shi. Haƙuri ne kawai kuka kasa yi, shi yasa Allah ya baku ta wannan hanyar. Abokaina duk wani jin daɗi na duniya ba mai ɗaurewa ba ne. Na san abin da fa kuke yi, haƙƙin wasu kuke ci. Wallahi kar ku sake ku bari ku mutu a haka. Ni yanzu ina aiki ne, sai an jima.